sannan ku da za alhamdulillah da dai sannan ku da sannan ku na zo ne in gargade ka kada in sake ganin ka da ita okay to yayi bai da matsala ina nan so amma dai ka dan ci musu da Allah su jira ni zan dan biya ta na ya mun ji daɗi mun gode sosai babu da dan na san halinki da jaye-jaye da sunan shi ya zo ko kuma duk wanda na samu in liƙa maki shi wallahi na buƙaci auren shi da ke lokaci ya riga ya yi ke dai ba ƙaramar yarinya ba ce hindi to don haka ina gaya maki gaskiya ki yi ƙoƙari ki turo man magabatan shi su zo mu yi magana da su ko kuma ke duk wanda na samu in haɗa ki da shi ki je ɗan uwan in gaya maki gaskiya Adalilinta, Adalilinta. Adalilinta, Adalilinta. Wannan shine yaron. okay dama wannan shine yaron Shine yaron. nawa kuka yi magana da shi akan zai bada don na biya mishi bukatun shi So ka san harkar mutane wallahi ba su son rabuwa da kuɗi. to yanzu kan ai ka san dole da ya rabu da kuɗi tunda yana son aiki ba dole ya bada kuɗi ba Lai da kyau an muka shida 10 million. no 10 million ya yi kaɗan gaskiya Adalilinta. Shi sanadin wata duniya ce shi ma ke binta har mata asiri ya kwace ta ya wuce da ita. Ka kwantar da hankalinka ba zai yi. Ina son mai tattauna akan wasu abubuwa yanzu insha Allah. la ilaha illallah